الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو يو أشرين دقيقة yau laraba 21 ga watan Zulqa'ada bayan hijiran annabi sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445 wanda ya dace da yau 29 ga watan 5 miladiyar annabi Isa ɗan Maryam in ya inganta shekara 2024. Alhamdulillah ga mu a wannan gari mai albarka, garin Jurun, garin waɗanda suka karɓi musulunci. Muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka. Inda muka zo da manyan malamanmu na musulunci na garin Bauchi, daga cikinsu akwai Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Gurungu, wanda ta hannunsa aka samu kuɗi don gina mu waɗannan bayan Allah masallaci domin su gudanar da bautar Allah subhanahu wa ta'ala a bisa karantarwar Alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi a yau an sa harsashin wato fara gina wannan masallaci insha Allah. Tun wancan satin muka zo bayan an ba da kuɗi aka buga blok, ga blok ɗin da za a gina masallaci wajen blok 2000 da wani abu, ga kuma falankai a nan, katakai waɗanda su za a yi filas da sauransu, da kuma siminti. Mun zo da siminti an sauke shi a wani aji can wanda insha Allah ta'ala ga ma'aikata nan za su fara aiki, ga kuma malamanmu waɗanda muke aikin nan da su, waɗanda aka danka amanar wannan aiki a hannunmu gaba ɗaya. Malam Rabi'u Hassan da kuma Malam Abdullahi, ga kuma babban liman Malam Yakubu Gero hafizahumullah. Malam ina ganin gare ka insha Allah. Alhamdulillah, muna gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ya wayo muka sake jiwa wannan garin Jurun don duba wannan aiki da sa harsashin wannan foundation din na wannan masallaci kamar yadda malam ya bayani. Gashi yau din nan insha Allah ta'ala an fara saka harsashin foundation na wannan masallaci insha Allah. Muna roƙon Allah an mun fara da bismillah da neman albarka da Allah madaukakin sarki. Allah ya sa a fara a sa a kuma a kammala. Muna fatan wanda ya bada dukiyansa don gina wannan masallaci Allah ya gina masa gida a aljanna. Allah ya fara wa rayuwa albarka ta hannun malamin mu Sheikh Mana Tijjani Ahmad Guruntu. Muna roƙon Allah ya yi albarka, Allah ya sa saka mana dukkan mu gaba daya, sabu tarayya cikin lada. Allah ya sa albarka a rayuwar mu gaba daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ga yashi nan wannan laka da ake kawowa don wannan laka ne na masallaci din. Ga tifa nan ya kawo laka don dai komi ya zamanto yana nan a haɗe, wanda in an fara ba tsayawa sai an kammala insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah ya sa komi yayi kyau, Allah kuma ya sa albarka insha Allah tabaraka Allah ya sa albarka. Malam a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda magabata suka yi bayani akan wallahi da aikin masallaci an fara wannan lokaci za a gayyaci jama'a don a buɗe shi a fara. Gaskiya mun zo da dukkan kayan aiki, rodi da siminti da yashi, kuma ga shi na mun zo da tifa suna zuwa su ɗebo yashi har muka fi har da na kasuwarsa a ɗebo ga baki ɗaya a buga kuma fara aiki ba za a tsaya ba. Komi da komi da yana da intact, kuma ga ma'aikata na mun zo da su alhamdulillah su zai yi kwanaki har sai sun ga wannan aiki ya kamata insha Allah ya saka mu suka taimaka da alheri. Kuma da muka tsaya a kai muna roƙon Allah madaukaki ya ba mu ladan abin da muka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdullahi ko mana akatin bismillah. To alhamdulillah, kamar da yan uwa da suka gabata sun riga sun yi bayani, wanda wannan masallacin garin Jurun ne wanda aka samu kudin ginawa ta hannun malamin mu Sheikh Imam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntu. Allah ubangiji ta Allah ya saka musu da wannan dukiya, ubangiji ta Allah ya saka mu da aljanna. Shi ma malam Allah ka ji ayyukan su saka mu da aljanna. Ubangiji ta Allah mu kore ke mu tsare amana wannan aiki yadda aka fara kuma gama shi lafiya. Allah ya sa mu tsare amana. Allah ya ci mu nan
albarka ne domin mu tabbatar da wannan abin da aka ba mu mun amfani da shi yadda ya kamata. Assalamu alaikum.